Yaro ina za a? Wallahi zan je da mutum na nan. Buduranka? Kadda mai sunan kakata? Daidai ba wani. Abu har yanzu kuna nan tare kenan? Allah ba wani. Allah sarki. Tun da ran da ka taɓa kama ita har yanzu ba ƙara kama ita ba. Allah ba wani. Insha Allah zan yi. Da Allah a kama ita har mutuna kirki ce. Ka san duk mai sunan kakata sai ta yi mutunci. Haka ne wallahi. Da Allah a daure a kama ita in ƙara ganin ta. Ba da wani. To Allah kiya. Ka kace ina gaida ta kamun gudu. To shi ke. A gaida ta. Yan shiga daga. Kuma kisan sani ki har sanki. Saboda kawai shi. Kisan ne ko me na miki ne na baki abu. Tunda ki ƙara burge ni kenan kuma nake ji ki ƙara sanki. Bisa idan na kalle ki ba karamin jin daɗi ki. Amma dai ban san ke ba kuma. Dan ni ba san iya sauke mun ba. Sai kamar so na bayan mana ki. A ni ma ina son ka aiki. Kin tabbata? Sosai ma. Mun je ma kasa bacin yazo ne. Allah. Allah. So irin san da nake miki kuma irin damuwar da nake da amma ba kin san me? Ba na sai da ran mu. Ciya baban nan naka dauka mai da ni. Allah. Sosai Yanzu ma. ni yanzu baban na ya fi burge ya fi burge ki. Yanzu ni dubban da nake baki baban na ya burge ki. Sai in mare ki. Ni za ka dora ka. Tsakanin ɗan adam da kuɗi, tsakanin alhazan da kuɗi. Kafa, yau gado za mu tuno na kakanninmu. Shi yasa tun shekaran jana duka da wurin nan, yanzu na san ina shan shi zai fara mu aiki. Ka san jikin. Ka. Wannan jikon nan ne na kawun kakanmu ba. Bari ka in cika. Ka sani jini na fara sauka. A'a, wallahi da na ji ni kamar saurayi. Allah sarki, duniya, dafa in ne haka ne haka. Da na hango mutum ko nuna shi ne sai ya faɗi. Amma da girma ya ja, amma fa ko yanzu na ji. Ka ina ma Allah ka wani a ce barawo in baje shi. Yin ko motsi ba zai ba wallahi. Ya sarki, ya lami lokacin mu ya wuce yanzu. Sai zan mu ban ma yara. La ilaha illallah baba na ne boye kace kawai ga tafa. Eh?